Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, sannan mu sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, a jiya mun muku bidiyo akan wani platform wanda a yanzu haka muna ga muku yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo akan sa, cikakken bayani akan sa. To duk da cewa mun riga mun bidiyon sa akan yadda za ka yi rijista, yadda za ka yi recharging, to amma kuma sai sabon updating. Kar ku manta wannan platform ɗin sabo ne, ba jimaye ba, shekaran jiya ne aka launching ɗinsa. Gashi mun kawo muku shi a jiya, to sannan yanzu sai sabon updating, kuma gashi za mu kawo muku wani cikakken bayani akan wannan sabon updating da suka yi. Yanzu haka madadin ka sa naira 3000 a inda aka fito da muka nuna muku za ka samu naira 150, yanzu idan ka saka 3000 za ka samu kusan naira madadin ka saka naira 3000 a can inda aka fito. Dama wancan bidiyo da muka yi ya nuna maka idan ka saka naira 3000 za ka samu naira 150. to yanzu sai sabon updating, yau idan ka saka naira 3000 duk safiya za ka na rinka samun 280 duk safiya. Sannan kuma madadin ka saka naira 3000 sun sake sauƙaƙa shi naira 2800 ne, sun cire naira 200 domin jin daɗin abokanin cinikayya nasu. Wannan kar ku manta platform ne wanda ya fi ƙarfin wasa, domin sabo ne kuma sannan garanti ne. Kana withdraw normal successful. Akwai wanda ya tambaye ni a can chatin jiya, yana tambaya ta shin wai platform ɗin nan wai garanti wai ne da Allah na cire shi a cikin shi ko kuma abin yake ne? Kar kai mamaki, Allah na cire kusan 10,000 a cikinsa. Wannan platform ko shekaran jiya ne aka zo da shi, na cire kusan naira 10,000 a cikinsa tsakanin jiya da shekaran jiya nan. To kuma ma an ce ma jiya ne na cire wannan kuɗin. To zan je nuna maka dai kai yadda za ka yi recharging idan har baka yi recharging ba. Idan ka lura za ka ga wajen recharging ne a can sama, to sai ka bar shi a kawai ka taba shi, ko kuma ka zo a nan ƙasa ga tsarar kan, sai ka zo misali sai mu zo mu taɓa wannan tsarin na naira 3,000 kenan, wanda ya kuma yanzu naira 2,800. sai mu taɓa wajen nan a ƙasa wajen bulon rubutun nan, sai mu taɓa wajen baya wajen saya a nan ƙasa. Muna taɓa shi kai tsaye za ka ga yana loading kamar yadda kuke gani dai haka. A kowane lokaci yana iya nuna mana irin wannan sashen, to sai mu jira shi, zai buɗe mana wata fuska kamar yadda ke gani. Yauwa zai ce mu saya mu saka ko wani muke so. Ga 2,800 nan, ga naira 7,700 da 500, ga naira 30,000 da gashi nan da kana dai gani. Sai mu zo mu zaɓi ɗaya daga cikinsu, domin recharging ne za mu yi don mu nuna mutane yadda za a yi misali. Tunda ni already na riga na recharging kuma ina cin amfaninsa. To kamar yadda kake gani yanzu, bayan ka taɓa ka zaɓa za ka ga ya buɗe maka wannan fuska. Za ka ga baka banki account number ɗinka a can sama. Kar ku manta wannan shi ne account number ɗin, ka ɗauko ka je ka kwafe shi. Wannan lambobin ka kula da su, waɗannan lambobin babban da kake gani ka kula da su. Kowa da irin wanda ake bashi, to ka kwafe naka, kwafe wannan account number. Ka je a description payment na account na bankin ka, wato na application kenan. Idan ka je ka tura kuɗinka, ka zaɓi bankin ka United Bank for Africa, UBA kenan, sai ka zaɓe shi, sai ka je ka tura kuɗin a cikinsa. Bayan ka tura sai ka je ka ɗauki screenshot. Bayan ka ɗauki screenshot na wannan halitta da aka tura, sai ka zo ka ɗauki asalin nan, ka zo ka loda wannan screenshot, ka taɓa hoton, sai ka loda shi. Ka zo a nan ƙasa ka saka Zenda name, sunan da aka tura, wato sunan da ke a jikin account ɗin. Sai ka zo ka taɓa wajen submit. Kana taɓa submit za su nuna maka ka taɓa yes ko no. Sai ka taɓa yes tun da ka riga ka cika kuɗinka, ka tura kuɗinka. So za ka ga sun ce maka submit successful, take za su saka maka kuɗinka a cikin account ɗin, sai ka je ka sai tsarin. To idan ka saya kullun safe, za su na rinka zo maka naira 850. Idan ka saka idan naira 200 da naira 80, madadin naira 150, kaga sun sake updating kuma sosai, kuma sun sauƙaƙa kuɗin kai tsaye domin jin daɗin abokan cinikayya. Sannan idan ka saya, idan kana da buƙata, za ka iya referral ɗin mutane. Duk mutum ɗaya ka gayyata naira 150, duk mutum ɗaya ka gayyata naira 150 ne. To ba shi ne ma zai sha maka ba, dama abun recharging ake yi a samu kuɗi a cikinsa. Na ga mutum 49 wanda duba a cikin account ɗina, suna account ɗina waɗanda suka yi register, suka yi recharging ma sun kai kusan mutum 20 da yan kai. Amma waɗanda suka yi register sun kai mutum 49. Waɗansu suna jiran bidiyon namu na yau ne, kasancewar dama na gaya musu cewa
za a yi bidiyo a yau insha Allah akan ƙarin bayani akan sa. To sun riga sun yi updating idan har kana da bukata ka yi. Idan kuma za ka saka naira 7,500 ne, to kullum za ka na rinka samun naira 800 da naira 25, wanda kudinka zai kama total earning a tsawon kwanakin da za ka samu. Wato za ka samu naira 82,500 da za mu je a ƙasa. Idan kana so ka saka naira 35,000 sai ka zo ka saka, to za ka samu duk safiya za ka samu naira 4,200 normal za ka same su, wanda total earning za ka samu kusan 420. to kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce mutum na yi kai ka samu kuɗi a cikinsa, kuma sabo ne. to kar ka manta shi da ma platform asalinsa na farko su kan ce romansa, kamar yadda kuka sani a yanzu duk wanda ya rijista to kar ya yi wasa ya je ya hanzarta ya je ya yi recharging ya fara samun kuɗi da shi. idan baka yi recharging ba aka dan kwana biyu, to kaga kana daga cikin na baya. to shi kuma al'adar platform na farko su kan ci garabasa, na bayan su kan rufe da su a kowane lokaci. yanzu nan da yadda yake sabon nan a yanzu, idan ka saka kuɗinka ko nawa ka saka za ka ci riba sosai a cikin shi. domin a yanzu idan ka lura za ka ga tsararka akwai na manya ma fa, akwai tsarin da ba na yara ba ne, saboda akwai tsarin kusan miliyan da za ka ga akwai tsarin 400,000 gashi inda kake gani. idan ka saka naira 400,000 to za ka samu duk safiya za ka samu naira 80,000, wanda za ka samu kuɗinka total earning za ka gan shi kuɗi mai ɗimbin yawa kusan miliyan